Lokacin daina ta'addanci a cikin ƙasa Najeriya ana ganin kamar ya kusa, sai dai kuma al'amari ya sake lalacewa. Yanayin yanda waɗansu daga cikin sojojin ƙasar Najeriya ake ganin gazawarsu a dangane da al'amarin da ya shafi kawo ƙarshen 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, wanda a kullum ake ci gaba da kai hare-hare a dangane da ƙauyukan da suka kasance a cikin jihar Sokoto, tare da kuma jihar Zamfara, tare da ta Maiduguri, tare da jihar Katsina. A daidai wannan lokaci dai yanzu lamarin fa ya ci tura, yayin da su kansu al'ummar jihar Katsina suke ganin cewa dukkanin waɗansu 'yan ta'adda sun koma cikin jihar ta Katsina bayan da suka ga an yi zaman sulhu tare da 'yan ta'addan da suke a cikin jihar ta Katsina, sai suke tunanin cewa kamar gwamnatin jihar Katsina ta ji tsoro a dangane da al'amarin ta'addanci, wanda a yanzu haka suke ta shijira suna komawa can domin ci gaba da aiwatar da ta'addancin nasu. Sai dai fa al'amarin ba iya nan ne al'amarin yake ƙara tsauri ba, domin ko a yanzu haka al'amarin ya yi kamarin yadda har ya kasance da cewar su ma kuma al'ummar da ke cikin jihar Sokoto yana ganin cewa fa 'yan ta'addan gabaki ɗaya sun mai da sansaninsu cikin jihar Sokoto, wanda a yanzu haka suke ci gaba da kashe mutanen da ba su ji ba su gani ba a cikin jihar ta Sokoto, wanda a yau din nan mun samu waɗansu rahotanni a dangane da shahararren ɗan ta'addan da ya addabi cikin jihar ta Sokoto, wato dai Bello Turji, wanda a yanzu din nan Bello Turji yana ci gaba da aiwatar da ta'addancinsa a cikin jihar ta Sokoto, wanda kuma a yanzu ake ta kira ga sojojin ƙasa Najeriya kan cewa su yi su kawo ƙarshen Bello Turji, idan kuwa ba haka ba lalle babu shakka yana dab da sadaukar da dukkanin al'ummar da suke a cikin ƙasar Najeriya domin ganin cewa ya kawo ƙarshen farin ciki da kwanciyar hankali a cikin ƙasar, wanda a yanzu haka dai Bello Turji kullum yana ci gaba da aiwatar da ta'addancinsa kamar yadda ya saba a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda kuma ake ta fata da addu'a, ake ta kuma fafutuka tare da faɗi tashi wajen ganin cewa an kawo ƙarshen shahararren ɗan ta'addan. Sai dai fa hakan ya ci tura, wanda ake ganin cewa kamar akwai sa hannun gwamnatin ita kanta ƙasa Najeriya, domin kuwa idan da ba da sa hannunta ba babu ta yadda za a ce dan ta'adda kamar Bello Turji ya samu damar karkashe mutanen da ba su ji ba su gani ba, wani ya samu damar sawa mutanen da ba su ji ba su gani ba tara. Yanzu dai haka a cikin jihar Sokoto Bello Turji ya je ya kama waɗansu ƙauyuka guda 4 tare da sa masu tara kimanin naira miliyan 25 a dangane da fansar ɗansa da aka kashe masa a wannan sumame da su kansu 'yan a wannan ƙungiyar a ƙarshen ƙungiyar Operation Fansar Yamma da suka kashe masa, wanda a yanzu ya ga babu ta yadda za a iya ɗau fansa in bayan yanayin yadda zai je ya sa wannan haraje a cikin waɗannan ƙauyuka. To a yanzu dai haka Bello Turji ya fara aiwatar da wannan ƙuduri nashi, wanda har ya ci nasarar fara sa wannan haraje a cikin ƙauyukan da suke a cikin jihar ta Sokoto, inda kuma ake ta kira da su kansu jami'an tsaron sojojin ƙasa Najeriya akan cewa su sake a miƙe a sake zage damtse wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen ɗan ta'addan tare da duk masu taimakon ɗan ta'addan, wato dai Bello Turji. A yanzu haka dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin kuwa shi ɗan ta'addan ta kai ta kawo a yanzu haka ma kwamiti yake haɗawa, ko kuma mu ce a yanzu haka akan ta'addancin sa kullum ƙara samun ƙarfi yake tare da dama, yayin da ko ajiya ya naɗa wani wakili wai shine wakilin da zai je ya karbi wayannan kuɗaɗe da su kansu al'ummar wannan ƙauyuka za su biya wajen ganin cewa na haraji, inda kuma gwamnatin ƙasa Najeriya tana ji tana gani ɗan ta'adda Bello Turji yake samun wannan dama tare da aiwatar da zalunci tare da murƙusha a cikin wannan ƙasar. Wallai babu shakka gwamnatin ƙasar Najeriya za a iya ci gaba da zarginta a dangane da al'amarin ta'addanci. Ta ɓangare ɗaya ne ba za a ci gaba da zargin ƙasar Najeriya ba da kuma gwamnatin ƙasar Najeriya a dangane da tallafawa Bello Turji. Ta ɓangaren yanzu da aka hango cewar ai Bello Turjin ma ta kai ta kawo yanzu haka da ita kanta gwamnatin ƙasa Najeriya yake faɗa, wanda abin da ake tunani kenan, domin da yanayin yadda harajin da ya sa shi kansa Bello Turji abu ne wanda yake ya riga da ya zarci ka'ida. Mun kuwa gwamnati ita ce take da hurumin sawa wanda ta ga dama ɗan ƙasar ta haraji, inda 'yan ta'adda irin su Bello Turji za su iya sawa al'ummar ƙasa Najeriya haraji, fa lallai babu shakka kowa ma zai iya abin da ya ga dama a cikin ƙasar ta Najeriya. Kuma dama tuni an maida a ƙasar ta Najeriya haka, duk abin da ake so shi ake yi, babu wani wanda yake da control, ma'ana dai ɗan ta'adda za a ga wai ya fi wanda ba ɗan ta'adda ba cin kare ba babbaka, za a ga ana lallaɓa 'yan ta'adda domin a zauna lafiya da su, masu kuma al'ummar da ba 'yan ta'adda ba za a ga kullum su ne wa'yanda da sun yi laifi za ka ji an fara neman su ana cewa ai wane ya yi laifi wane ya yi laifi,
daga kuma 'yan ta'adda suna ci gaba da aiwatar da laifuka amma har yanzu an kasa kama su. A cewar shi kansa babban wannan dan majalisar na cikin ita kanta yankin sabon birni, wato dai a jihar ita kanta ta Zamfara, a jihar ita kanta ta Sokoto, wato dai Honorable Aminu Boza ya bayyana wa duniya cewa lalle babu shakka za a ci gaba da ganin raunin gwamnati, kuma sannan gwamnatin za ta yi bakin jini a wajen al'umma. Dan dai har gwamnatin bata ɗauki matakin da ya dace ba wajen ganin cewa in kawo ƙarshen Bello Turji tare da tawagarsa baki ɗaya, domin kuwa a yanzu babu wani abu da ya rage wa su kansu al'ummar jihar ta Sokoto da kuma waɗannan mutanen ƙauyuka da ake sa waɗannan haraje. Kuma wannan abin Allah wadai ne tare da turga gwamnatin a ita kanta ta Najeriya, saboda idan dai har da za a iya to da fa an kawo ƙarshen Bello Turji. Wannan ita ce babbar gudunmuwar da za a ba wa al'ummar ƙasa Najeriya, kuma su kansu al'ummar ƙasa Najeriya su tabbatar da an masu babban aiki sannan kuma an yi yunƙuri na gari. Amma a yanzu ya kasance al'ummar da suke rayuwa a cikin ƙauyukan su suna rayuwa kamar bayi tare da tunanin cewa kullum za su iya mutuwa. Wannan lamari ne irin wanda ya kamata a ce tir sannan kuma a ce Allah wade a dangane duk da abin da ya shafi ta'addancin da ake shiryawa a cikin ƙasar ta Najeriya. Lai babu shakka dawowar shi kansa shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya cikin jihar Sokoto ya tabbatar da cewa babu wani farin ciki tare da nishadi a cikin jihar ta Sokoto, wanda shi kansa Honorable mai girma Aminu Boza ya bayyana cewa a da lokacin da Bello Turji ya bar cikin jihar ta Sokoto ana sare da tare da yaƙini wajen ganin cewa za a samu lafiya a dangane da al'amarin da ya shafi ta'addanci. Kuma a yau sai aka hango cewa wannan sare lalle babu shakka murna ta koma ciki, mun kuwa Bello Turji ya dawo nan kuma ya ci gaba da aiwatar da abin da ya shafi ta'addanci a cikin jihar ta Sokoto, wanda a yanzu haka Bello Turji ya kashe mutane masu tarin yawa nan kuma ya ɗauke mutane masu tarin yawa a dangane da al'amarin da ya shafi ta'addancinsa da ya saba aiwatarwa. Hakika a daidai wannan lokaci za mu iya cewa gwamnatin Najeriya ita ce wacce Aminu Boza ya ce kes din yana hannunta, sai kuma har yanzu ba a samu wani babban sakamako ko kuma wani babban rahoto a dangane da irin abin da gwamnatin kasar Najeriya za ta dauka ba a dangane da matakin da ya shafi Bello Turji na ganin cewa an magance al'amarin ta'addanci baki daya a cikin kasar ta Najeriya. To masu mu ne da kullum dai duka wannan kenan shine rahoton da muke dauke da shi akan dan ta'addan kasa Najeriya, wato dai Bello Turji tare da irin ta'addancin da yake aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda al'amarin samsam baya kowa daɗi. Kai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking da kuma fatan ganin cewa an kawo ƙarshen ɗan ta'addan na cikin ƙasar ta Najeriya, wato dai Bello Turji. Ko shakka babu danna mana comment da liking tare da yi mana subscribers, wannan ne yake ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu mu ne da kullum. Mun gode.